ta sako, wa'azantarwa, tunatarwa tare da faɗakarwa. Wannan shine babban abin da masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood take alakanta da kanta a kowane lokaci. Sai dai kuma a wasu ɓangarori jama'a suna ganin cewa samsam hakan ba gaskiya ba ne ba, kama daga ɓangaren sauran jama'a gama gari da ɓangaren daga wasu cikin malamai suke hangan cewa masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood tamkar dandali ne da tushe na taɓarɓara tarbiyyar al'umma. Shin yaya abin yake? Duk da cewa a wasu lokutan ana ganin masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood tamkar ta zamto tushe na taɓarɓara tarbiyya, to har wa yau a wani lokutan fa suna isar da saƙo. Sannan kuma da akwai abubuwa wanda yake faruwa a rayuwa, wanda yake kasancewa wani abu ne zai faru wanda zai iya zamtowa sanadiyya na shiryuwar wani, ko kuma a'a wani ya aikata wani abu wanda bai dace ba, wanda a ƙarshe za a nuna cewa ga yanda makomarsa ta kasance, abin ya zo ya zamto masa abin da na sani, ko kuma wani aikin alkhairi wani zai aikata ko wata za ta aikata, wanda a ƙarshe za ta girmi roman abin da ta aikata ɗin. Har wa yau dai a wasu lokutan cece-kuce da kace na ce tare da turka-turka yana turnikewa, ta inda ake alakanta masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood tamkar wata dandali ne na taɓarɓarewar tarbiyya, ta inda ake ganin cewa su kansu ba wai tarbiyyar ce da su ba, balle har a ce wai za su isar da sako na tarbiyya ga wasu daga cikin sauran al'umma, musamman ma 'yan mata da ƙananan yara. Sai dai a wasu lokutan ana ganin cewa ɗin duk da hakan suna isar da saƙonnin, kuma suna wa'azantarwa a wasu ɓangarorin, kuma sannan baya ga haka sun zamto kafa ce wadda take yada abubuwa da suka fi saurin isa ga al'umma, kasancewa a wannan lokaci da muke ciki social media, ma'ana kafafen sada zumuntar zamani, sun fi komai saurin yada dukkanin wani abu, aikin alkhairi ne ko kuma akasinsa. A daidai wannan lokaci dai ina tafa ne da wani sako wanda wani fitaccen jarumi a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood, wato Sarki Alinuhu, wanda suke wa lakabi da Mahadi mai dogon zamani kuma Bainu Bakya Tsufa. Ma'ana dai suna alakanta shi da cewa ya daɗe a masana'antar shirin fina-finan Hausan ta Kannywood, kuma ya kai shekaru ɗaiɗaiɗaiɗai wanda za a ce ya girma, amma duk da haka kallo ɗaya za ka yi mishi ka gan shi har yanzu dai kamar ɗan saurayi yake. Hakan ne yasa suke masa lakabi da Mahadi mai dogon zamani, kaci zamanin ka kaci na wasu. A cikin wani faifan gajeren bidiyo, Sarkin Alin da akwai wani saƙo ko wani kalamai da ya faɗa, wanda daga cikin jama'a suke ganin cewa maganar da ya faɗa fa tabbas jan hankali ne, tunatarwa ne, wanda dukkanin mai hankali wannan magana za ta amfane shi. Duk da cewa gaskiya ɗaci gare ta, amma wasu suna ganin cewa in dai ka san me kake yi, to wannan sako da isar a cikin wannan shiri na fim na wani ɗan gajeren bidiyo da aka wallafa, to tabbas zai amfane ka. Ku tsaya ku saurari abin da Sarki Alin ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo a cikin wannan shiri namu mai albarka, domin na san kai ma ko ke ma ko kuma maybe abin zai amfane ku. Duk da cewa kamar yadda na faɗa a baya gaskiya dace gare ta, amma dai tabbas na san wannan abu hali ne na ɗan bahaushe, kuma kun san cewa gwano baya son warin jikin. What's wrong with you? Da an yi magana ka dinga wani ƙarin aure. Bari ga ma wani abu daya, ka je duk kasashen Laraba wannan ka gani, ka je su Tunisia, Algeria, Egypt, Kuwait, kai duk wata ƙasar Laraba, kai hatta Saudi Arabia inda aka saukar da musulunci ba sa wannan ƙarin auren. Saka ga kowa da matarsa daya. Mutum ɗaya ne suke wannan ƙarin auren, su ma sai sun ci sun tada wuya. But here you're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Me aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure, bayan kuma ya samu zai iya bisa. Mutum ne za ka kalle shi yana tura wulbaro, wai amma ƙarin aure ke so yi. Ku dinga gaya wa wannan gaskiya, ku dinga gaya mai gaskiya. Kamar da yadda kuka saurara, wannan shine abin da nake son na isar muku, wanda wani kalami ne da fitaccen jarumin wato Sarki Ali a cikin wannan shiri mai dogon zango. Zan so ku faɗa mana shin wannan wani shiri ne, ya sunansa, kuma sannan baya ga haka shin abin da Sarki Ali ya faɗa gaskiya ne ko kuma akasinta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
Zan so idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taba alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ƙasaitattun shirye-shiryen mu. Idan kuma kun daɗe da yi mana subscribe ɗin to ku taimaka ku yi mana liking ku yi mana comment, hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku ƙasaitattun sababbin shirye-shirye. Mun gode.